أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. جماعة مسلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. منا تي الأمة مسلمي الدفاع الدنيا murnan sallan azumin Ramadan wanda insha Allah yau muna ɗaya ga watan Shawwal wanda alhamdulillahi mun yi sallah a ƙarƙashin jagorancin maulanmu Sheikh Tahir Usman Bauchi. Muna taya junanmu murna Allah ya karɓa mana ibadunmu albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka jama'a, akwai wani abun da muke son mu yi taliki a kansa ko nake son na yi jawabi a kansa a takaice dangane da wani abun mamaki wanda yake faruwa bisa wannan lamari na sallan idi, wanda wannan abun mamaki ne ga dukkan musulmi. Wato 'yan izala suna ba mu mamaki ƙwarai da gaske. A ɗazuna ga ɗan uwana Sayyidi Abul Fatahi As-Sani At-Tijani ya yi jawabi akan wani da ake ce masa Mansur Isa Yalwa daga garin Bauchi. Alhamdulillah ya kwantar da shi har ƙasa. To yanzu kuma sai nake ga wani jawabi daga wani wanda yake kiran kansa wai Dr. Ibrahim Desina. Wannan ba dokta bane, wannan sunansa jahili ne, bai san me yake yi ba. Wato 'yan izala muna son mu gaya muku ku ji tsoron Allah. Dama mun san ba tsoron Allah kuke yi ba, amma dai muna jaddada muku cewa shi Allah ɗaya ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shine yake shar'antawa daga wajen Allah subhanahu wataala. Daga cikin jawabin da Mansur Isa Dr. Ibrahim Desina yake faɗa yanzu nan nake kallon sa, yana cewa kama azumin Ramadan ko ajiye ta an rataya ta ne da shugabanci. Wato kenan ko da an gani, ko da adilai da aka ce su gani sun gani, idan shugaba ya ce bai gani ba, to a ajiye maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ajiye maganan Allah, a ɗauki wannan shugaban a ce shi ne ya yi magana. Abu na farko, raddi akan magananka. Allah cewa ya yi mana faman shahida minkum shahara falyasum. Duk wanda ya tabbata wata yana raye aka ce an ga wata a lokacinsa, to tabbas ya yi azumi. Falyasum, ya yi azumi. Saboda haka kai da kake cewa abin an allaka shi da shugabanci, manzo Allah kuma subhanahu wataala yana ce mana faman shahida minkum shahara falyasum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana idza ra'aytumul hilala fasumu wa idza ra'aytumuhu fa'aftiru fa in gumma alaikum fa akmilul iddata 30 yawman. Idan aka ce an ga wata ku yi azumi, idan kuka ga wata ku sha ruwa, in ko ya buya muku to ko aje, wato ku cika shi Sha'ban, wato ku cika azumi ya zama 30. To saboda haka cewanka wannan abun an rataya shi da shugabanci, a ina ka samu wannan jawabin? Ko da mutane adilai sun gani, kuma alhamdulillah gashi maulanmu shehi ya tabbatar da cewa an gani a Baucin nan da kake ciki, mutum 10 sun gani, mutum 8 sun gani, a Liman Katagun mutum 10 sun gani, a Gaidam an gani, a Zaria ga abin da ya faru sai da sarkin shi kansa ya sanar, ma'ana ya ba da sanarwa da signing ɗinsa da komai cewa an ga wata. Sarkin musulmi ya ce ba zai yi ba. Saboda me? Saboda Saudiya yake bi. Abin da ya sa ban bi sarkin musulmi ba, kai da kanka ka koma ka tambayi iyayen gidanka na Saudiya. Ga abin da Bin Baz yake cewa lokacin da aka tambaye shi, ka koma page ɗinsa ka gani, aka tambaye shi dangane da sallan idi ga garuruwa daban-daban mabambantan wuri, shin ya halatta ko kuma dole ne sai dukkan duniya ta haɗu lokaci guda ɗaya take sallah? Yace lakin da yi jawabi Muhallu Shayi yake cewa lakin iza lam yatayassar zalika, idan hada kan musulmi a lokaci guda ɗaya bai yiwu ba, wata ba'adatil aqalim,
yankuna suka yi nisa, wata ba'adatil bilad, garruka suka yi nisa a tsakani, wa sama kullu ahli baladin bi ru'yatihim, to kowane gari su yi azumi da ganin su. Fala ba sa haza, wannan babu laifi, huwa raji, shine ma abinda yafi inganci, in yafi rinjaye inda jami'i min ahli ilmi, daga wajen mafi yawan rinjayen masu ilimi. Yace annahu la haraja fi an ya'mala kullu baladin bi ru'yatihim, babu laifi kowane gari su yi amfani da ganin garin su, idza lam yatayassar salatuhum bi ru'yati wahida, idan haduwan su a lokaci guda ɗaya bai yiwu ba. Amma ka zo kana cewa lalle ya kamata a bi Saudiya, me hujjanka? Kuma kai din nan ka san kanka jahili ne, ɗan izalan kansu sun gaya maka, sun ce wannan doktan da kai na ƙarya ne, doktan waka kai, ba doktan hadisi bane, kai ba doktan hadisi bane, haka suka faɗa, mun kuma mun san ka. Saboda haka abu magana na biyu da kake cewa ba adalci bane kaɗai ake dubawa wajen duba azumi, ba adalci bane kaɗai. To wai kai a ina ka samo wannan fahimta, bayan kuma ga malamai dukka suna cewa a samu wato shahidai adlain, a samu wato masu tabbatan azumin nan, wanda suke tabbatar da azumi da shaidan mutum guda biyu. Idan ma an samu mutum ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka da mutum ɗaya. Saboda haka baka da wata hujja na cewa dole sai an samu a cewa ko da an tabbatar ba za a ɗauki azumi ba sai in jama'a da yawa suka yi. Kuma jama'a da yawa din an samu sun gani, ka ce a sai da sarkin musulmi tukuna. Ga mu ga Nijar sun gani wurare guda biyar, kuma ikhtilaful matsali in shi kake magana ma, ai gashi mun fi kusa da Nijar da ko'ina. Tunda Nijar suka gani, ashe muna daidai da a ce mu ɗauki azumi. Sannan kake cewa wannan abu ya kamata a duba haɗin kan musulmi. Wai za a duba haɗin kan musulmi ne ko kuma za a duba abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Saboda haɗin kan musulmi sai a saba ma dukkan nassoshin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Manzon Allah yana ce mana la da'ata li makhluqin fi masiyatil khaliq, ba abin ga ababen halitta a cikin saba mahalicci. Bukhari ya rawaito yace inna mata'a fil ma'ruf, iyaka biyayyen da za ku yi wa shugaba ya zama fa yana umarni da kyakkyawan abu. Muka duba aka ce an ga wata, yace ba a gani ba, kuma ka tabbatar a ko'ina cewa an ga wata, ka ce mana a'a lallai sai sarkin musulmi ya faɗa tukunna. A hadisin Muslim yana ce mana man amarakum minhum bi ma'siyatillahi fala tudihuhu, duk wanda ya muku umarni da saba ma Allah, kada ku bi shi. Ina izalarka take? Ashe izalan naku na ƙarya ne? Magananka na gaba kake cewa wai 'yan kudu suna bayan sarkin musulmi, amma 'yan arewacin Najeriya sun kwaye masa baya. To dama biyayya ma 'yan kudu shine biyayya da Allah da manzon Allah? Da ka kawo mana nassoshin Qur'ani ne da suka goyi bayan shi, sai mu bi ka. Amma ka kawo mana magana 'yan kudu, ina romu da 'yan kudu? Saboda haka abinda muke gaya muku yin izala, ku ji tsoron Allah. Kai da sina, tunda kana garin Bauchi, yanzu ta ƙare. Mu ɗin nan da mu da su Abul Fatahi Assani, mu biyu, shekara 4 zuwa 5 da suka wuce, mun je har gidanka Amsat, in zaka iya tunawa zaka tuna. Mun je muka yi muƙabala da kai akan abin da ya shafi istiwa'i, muka yi ma tambaya, ka gagara ba da ansa. Kace baka taba jin wanda ya irin wannan tambayar ba. Kace mana mu dawo washe gari. Muka dawo, kace mana ka mana ƙarya, kace ka tafi Kano. Kuma alhali yarka ta gaya mana, yarka budurwa, muka same ta a gidan da littattafan mu cike da mota. Kace mana ka tafi Kano, tace mana wallahi kana nan a nan Bakari Duku. Saboda haka tunda haka ne, wannan matsalan ka buɗa ta kawai, ka kira muƙabala mu.
saboda haka kana cewa an haifi wata, wai an haifi watan Ramadan, watan Shawwal, an haifi wata a masu falaki sun ce karfe 6:39 a agogon Abuja ka haifi wata, rana kuma ya faɗi karfe 6:46. Tambaya guda biyu nan, mutanen Bauchi duk muna tambayan su, waye da waye yake shan ruwa karfe 6:46 a Bauchi? Gidan rediyo officially da suke kiran sallah karfe nawa suke kiran sallah? Da kake cewa karfe 6:09 ana shan ruwa a Bauchi, tun wannan da minti 8 da minti 5 ma a farko a sha ruwan a Bauchi. Kowa ya sani ana sallan magariba da minti 40 ma. Amma wai kana maganan cewa wai ai an haifi wata, to kaddara ma haka ne. Mu koma ga ubangidanka shi Bin Bas inda yake cewa ammal amalu bil hisab, aiki da hisabi da kake magana, malaman hisabi sun ce kaza sun ce kaza. Yace ammal amalu bil hisab fala yajuzu, bai halatta. yace alwajibu al'amalu bir ru'ya لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته فإن غم عليكم فأكملوا العدة 30 شعبان. yace gashi manzo Allah cewa yayi ku yi azumi da ganin wata, ko ajiye da ganin wata. Kai kuma gashi nan kana cewa wai ai masu hisabi sun ce kaza, shi kuma yace bai halatta ai amfani da masu hisabi ba. Wala yajuzu itimadul hisaba fi subutil hilal, yace bai kamata ba, bai halatta ba ai aiki da masu hisabi wajen tabbatar da wata ko kuma ajiye watan Ramadan. Yace wala shahr zulhijja, ko kuma ma a watan zulhijja. Bin Baz yace bai halatta ba. Amma kai ka zo kana kafa hujja saboda sarkin musulmi ya baku dala. Kuna jin kawai ku a baku abin nan saboda Saudiya, kuna son a goya muku baya saboda sarkin musulmi ya dauke ku ya baku kuɗi. To na rantse da Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ina gaya muku, da ku da dukkan wani wanda yake so yayi magana ya tabbatar akan me zai yi magana. Idan wata ya tabbata da ganinta da mutane 8, mutane 10, mutane kuma sarki musulmi ma da irin hakan, yanzu gobe misali inda shi din ne ma da irin wannan ganin dole da shi zai amfani da shi. Amma saboda ya saba da aqidan ku izala na ƙarya, saboda haka muna jawo hankalin musulmi su yi hankali da yan izala mugaye ne wallahi, ba sa tsoron Allah. Idan suna son abu yanzu nan za su mai da kansu harkan kamar shari'a ne, sai su mai da kansu wani kamar wasu shugabanni ne wanda suke son su kadai ne addinin su yake tafiya akan daidai. Saboda haka muna jawo hankalin ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Saboda haka yan uwa muna taya ku murna da wannan shan ruwa da muka yi yau bisa dalilai masu ƙarfi. Su kuma wanda suka karkace, shi sarkin musulmi muna wato roƙonsa ya ji tsoron Allah. Wallahi al'umma da amanan musulmi yana hannunsa, ya daina biye ma Saudiya, ya daina biye ma Saudiya. Wannan shine magana na gaskiya kenan. Yawwa sarkin musulmi macido da ya rasu, kowa ya san abin da yake yi, yana ana ganin wata zai ce an gani. Amma wannan tun da kawo wannan policy, Saudiya ba ruwanmu da wannan shugabancin su, kuma ba lallai ne don su ba su gani ba mu ba za mu gani ba. Wannan haka addini yake. Saboda haka ba kana lil mu'mini wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyara. In manzo Allah yace ga yanda zamu yi, to kar wani yazo ya kawo mana wani abu daban. Kuma wallahi dai sina mun tari wannan muqabala. In zaka iya ka zo, zamu zo mu yi muqabala da kai akan wannan. Mun gaya maka kenan, kuma zamu tura maka wannan abun, dole ka ji. Yawwa wannan shine kawai, kana Bauchi muna Bauchi. insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.